a midiyan kuma ba illa. In za a bani in ba a bani a bari. What? In za a baka in ba a baka a bari. AAK babu kaman mu, AAK an same mu, ai aikin sai AAK, ai aikin AAK, zaki ne zaki, AAK sarkin aiki, AAK ne mai aiki. A bani in ba a bani a bar ni. In za a baka in ba a baka. Me kuka ce? Ai kawai ta maka yin sannan ku ba wani abu muka ce ba. Wala ba wani abu muka ce ba kawai kai da ku muka zo yi. Kai me kuka ce? Rama haka muka ce. What?